Fataskun akwai aljanu fa. Allah kai. Kai malam aljani ya ɓaci a Fataskun malam. Kai akwai. Ko ina yanzu aljanu ko ina aljanu a garin Fataskun. Kai yanzu aka zauna muke ga mun zana aljani wa mun zana aljani. Allah ina ga magana kake na gama. Ai yanzu in ka sake kai wani dogon surutu yawanci suna yin sabon mutane shi ga ciki baka sani ba. Allah kai. Ba ni na ji labarin wani abokina ma wai aljani ya mare shi. Wannan bakin sa ya kauce. Bakin nashi kuma bai dawo ba. Na koyi dawo yanzu aljini yayi yawa a Fataskun malam. Ai kawai Allah ya kiyaye kawai. Na wallahi. Me ne yake faruwa? Aljinin nan malam ba da ma mutum ya jima a waje dan Allah wai sai ya shiga cikin gida wannan kallon rayuwa ne. Ni ko na fara gajiya wallahi. Abin sai a hankali ma gaba ɗaya na gaji bayan da ka san bar garin. Wallahi tabbata aljinin ya labari ne to na na da fita zan na shigo ai mai kai da ka shigo ma na gama ka shigo ma garin ba lafiya. ya ba lafiya Da ni sun furnaci mutane. aljinu fa abubuwa fa ya rike ba. serious kamun magana serious Ba shi labari kai ba shi labari. ban labari yanda zan ga Jabi ai na gaya ma aljanu wallahi sun furna ta Fataskun na gaya ma. Ba da ma na every time ko karfe ya haka ko labari a waje na waje ban ji Na wani muke Na muke gama ba wani motsi ba. na muke fita kuma aka rasa wanda zai kira ni ya ga mu Ni ba waya a hannuna. malam ba wannan jali ne ma da Allah ku saki jikinku Kai maye. rumors ne na mutane da kuke gani yake yawa akwai abokin Kamar kawai. Suleiman yanzu aka na gaya ma bakin sa Si na bayan layin. bakin sa aka ce no mai An bayan layin ya ba. ku dai mai dado don trust kar ku yadda da gaskiya no ka wani gane abu da sa yau ka zo Wannan ban ci yau ya shigo gari shi yasa. irin wannan rumors yana yawa a gari na mutane ba za ka taba gani zahiri a ba na da na nuna muku ni jarumi ne ni wata rana da zan haɗu da shi ido da ido wannan ba gaskiya wanda da sai kai ba ka sani ba ko ba a ba ma ne magana. da na nuna muku jarumi ne ni yayin da na ganshi in na kama shi hakan nan